سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادوا وأن مسلاتي متاري البركة مسلاتي مصعب ابن عمير لكن نشكن قال الله فيها ببنبر جهة النصرى أيو 3 ga watan Rabi'u Thani shekara na 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yayi daidai da 24 ga watan 10 shekara na 2023 a kalandar miladiya. A wannan majalisi namu mai albarka al-adab al-mufrad واللفر إمام المحدثين محمد ابن إسماعيل البخاري الله يجزيه كنسا رحمه. من ساعة أباب العفو والصفح عن الناس. حديث هشام عن وهب ابن كيسان قال سمعت عبد الله بن الزبير يقول على المنبر خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. قال والله ما أمر بها أن تؤخذ إلا من أخلاق الناس والله لآخذنها صحبتهم. حديث وهب ابن كيسان يكتشوى ناجي عبد الله ابن الزبير يقول على المنبر ينا فداء كم منبري ينا جمعنا آية تشكي سورة الأعراف عفوا وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. كيركو درنغمي أبن دي سوقا وأمر بالعرف كي أمرني دككاوة وأعرض عن الجاهلين كما ككور دكي دك جاهلين. قال عبد الله بن الزبير بان يا كرمت وانا آرس يتشي والله ما أمر بها أن تؤخذ إلا من أخلاق الناس. نارن سيد الله بي أمرني با أيركو da abin da ya sawwaka ko ya saura shine afu din rangwame dan Allah ya bai umarni da ayriko da ita ba sai dai dangane da ɗabi'un mutane. wallahi la'akhudhannaha minhum ma sahibtuhum, yace na rantse da Allah abinda zan yi riko da shi kenan na ɗabi'un mutane matsawar shankuduwa na da su, wato matukar ina tarayya da mutane to lallai zan yi riko da wannan rangwame dangane da halayensu kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yi umarni. Wannan aya da malam da Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu ya ja, aya ce ɗaya daga cikin ayoyi dunkulallu da suke kunshe da ma'anoni masu ɗimbin yawa a cikin alƙur'ani mai girma. Ya zo daga Ja'far ibn as-Sadiq, Ja'far ibn Muhammad al-Baqir kenan as-Sadiq radiyallahu anhu yana cewa amara Allah nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam bi makarim al-akhlaq. Allah madaukakin sarki ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallam da manya-manyan ɗabi'u. وليس في القرآن آية أجمع لمكارم الأخلاق منها. إمام جعفر الصادق كان قال
babu wata aya a alqur'ani da ta game manya-manyan ɗabi'u kamar wannan aya ɗin. Shine malamai suke yin taujihi daban-daban ta yaya wannan ayar ta game dukkanin manya-manya da kyawawan ɗabi'u da musulunci ya zo da shi. ɗaya daga cikin abin da suke faɗa cewa al-akhlaq thalatha bi hasabi al-quwa al-insaniya, yadda kyawawan halaye suke sun rabu ne gida uku gwargwadon rarrabuwar ƙarfi da Allah madaukakin sarki ya saka wa ɗan adam. su ne ƙarfi na hankali al-quwa al-aqliya, sannan na biyu al-quwa shahawiyya, ƙarfi na sha'awa na abin da mutum yake so yake jin daɗinsa, sannan ƙarfi na uku al-quwa al-ghadabiyya, ƙarfi na wato ainihin fushi da ɗaukan fansa. To kyawawan ɗabi'u a waɗannan ɓangarori guda uku na baiwar da Allah madaukakin sarki ya yi mutum su ne al'aqliya, kyawun hali, girma da ɗaukakan hali na abin da ya shafi hankali, shine zanto mutum ya siffantu da hikima. Menene hikima? Malamai suna cewa hikima shine wad'u shay'i fi mawdi'ihi, sanya komai a inda ya dace a saka shi, sanya komai a gurbansa, wannan shine hikima. To sai suka ce wa minha al-amru bil ma'ruf, na daga cikin hikima din yin umarni da kyakkyawa. Shine da ayat ta ce wa'mur bil 'urf, duk wani umarni da kyakkyawa wannan yana shiga gyara hankali ne. To ƙololuwarsa ita ce hikima, kuma daga cikin hikima ɗin akwai wannan al'amur bil ma'ruf. Kenan abin da ke representing hikima a cikin wannan aya ɗin shine al'amru bil ma'ruf, kuma wannan shine ke tarbiyar alqiwal aqliya, wato ƙarfi na hankali da Allah madaukakin sarki ya ba wa mutum. Idan mutum ya lullube wannan da hikima, to ya samu kyakkyawan ɗabi'a kenan a wannan ɓangaren. Abu na biyu suka ce ash-shahawiyya, abin da ya shafi sha'awa kuma ɗabi'a mai kyau dangane da wannan shine mutum ya saka ma sha'awarsa abin da ake kira al'iffa, kamewa. Idan mutum yana iya kamewa a duk lokacin da wata sha'awarsa ta motsa wacce za ta iya kawar da shi daga kan tafarki madaidaici, to idan ya siffantu, to ya kai makura kenan wajen kyakkyawan ɗabi'a dangane da abin da ya shafi ɓangare na sha'awa ɗan adam. In an ce sha'awa, sawa'un sha'awa ne na abinci, mana abin da za ka saka a cikin cikinka, ko sha'awa ne na zance, ko sha'awa na dukiya, ko sha'awa na jinsi na sex misali, duk waɗannan suna shiga ƙarƙashin sha'awa. Abin da dai zuciyarka take so in kayi za ka ji daɗi, zawan ya shafi wani ne ko ya shafe ka. To kaiwa makwarar kyakkyawan ɗabi'a wajen wannan shine ka iya regulating wannan sha'awa ɗin, ka zanto kana da kamun kai ta yadda za ka iya danne sha'awarka. To wannan kuma ayar nan ta kunshi wannan, shine al-akhdhu bi al-'afw, al-akhdhu al-'afw, riko da rangwame shine kamewa din. Domin ma'anar khudh al-'afwa, malamai suna kawo ma'ana da yawa na al-'afw. Asalin al-'afw shine abin da yayi saura. Wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al-'afw, shine abin da yayi saura. Kuma mun karanta a wancan karatun
cewa satin da ya gabata kenan al'afu shine yafewa ko saboda in ka yafe ai wani abu ka bari saboda haka abinda yayi saura aka bar shi to haka nan al'afu shine abinda ya zo wa mutum ba tare da takallufi ba, yanayi na mutum yadda halinsa take ba wai ya tsara ni ko ya shirya ba, yadda dai haka yake abansa to yana zo da ma'anar afu. To da dama daga cikin malamai suna fassara afu da wannan ɗin, wato wajen mu'amala da mutane mu'amalance su yadda suke, yadda ɗabi'arsu take. Wani mai sauƙin kai ne, bishi da sauƙin kai, wani mai gautsi ne, yi talaratin ɗin gautsansa. Shine al'afu ɗin min akhlaqin nas, kamar yadda Abdullahi bin Zubair yake faɗa. Haka mutum yake, ba wai kimtsawa yayi ba, yadda mutane suke tarare su haka shine ma'anar, kuma zai koma yafewa ɗin aiko. Wani mai wauta ne, ya yi wautar ka sarar da abin, ka ƙale shi da abin haka, kai baka mai masa da wauta irin nasa ba, to ka yi riko da al'afu kenan. Kuma za ka yi haka ne kawai in ka samu damar danne kai ma naka irin wannan ɗabi'a da, saboda duk wata ɗabi'ar da wani mutum yana da ita, kowa ma yana da wannan.